ba ba mai ba kam Najeriya ba inda mu zagaya ba malamin bidiya ya fito rubutu yace da zabi dan izala kara a zabi arni yace kara a zabi kirista da zabi dan izala to yanzu ya fito ya fada mu gani daga angosu za fara bashi kashi saboda an bashi kudi kawai shikenan ya zama dillalin kafirci shi malamin bidiya in zaka bashi kudi in sallar juma'a za a daina zai goyi baya kuma da wuya ka ji malamin bidiya ya ce ku zo ku haɗu ku gina masallaci ku gina makaranta ku taimaki marayu duk ba aikin shi bane shi ba shi kudi kawai da ka miƙa masa kudi ya ce Allah ya saka da alkhairi mu haɗu a Fatiha ban gane mu haɗu a Fatiha ba shi wannan kullun da ka murƙushe don me ba za mu haɗu a wurin ba don me alaramma wannan shi ne dalilin da ya sa Allah madaukin sarki ya ce faqasusil qasasa la'allahum yatafakkaru sai ya ce me sa'a masalan liqaumil ladhina kazzabu bi ayatina wa anfusahum kanu yazlimun Allah ya ce sa'a masalan liqaumil ladhina kazzabu bi ayatina misalin wadanda suka karyata da ayoyinmu inji Allah madaukin sarki ya ce ya munana inji Allah madaukin sarki Allah ya ce wa anfusahum kanu yazlimun sai dai kawunansu suka kasance suna zalunta sun zalunci kansu ne inji Allah madaukin sarki ba da daewa ba wani ɗan'uwa yake ce Allah gafarta malam manzon da ke ka faɗa kan malaman bidi'a nan muna mamaki yace wallahi da ba wanda nake ki a duniya kamar ka yake gaya mu har gidana suka zo suka ce saboda muna ganin ka matsawa malaman nan lamba ba ka san waliye yace da Allah ya tashi nuna mana sai ga mun gani da idanunmu sai yake cewa sun je gaban wani shehi yana taɗi yana faɗa musu karamomin tijjani sai ya ce ai za ka iya ganin mutane ka ji mutum ya ce ya yi mafarkin ya ga annabi aka ce ya yi ƙwarai aka yi mafarki an ga annabi ya ce to wa ka taɓa ganin ya yi mafarki ya ga shehu tijjani aka ce ya lagafarta malam wannan ba a yi sosai ya ce to dalilin da ya sa ba a cika mafarki an ga shehu tijjani ba mafarkin ganin annabi wannan ƙaramin abu ne amma ganin shehu tijjani a mafarki sai mai rabo wai sai mai rabo ya ce na yi shiru na ce alaga farta malam kenan shehu tijjani na gaba da annabi sai ce ka ganka me ya kawo wannan maganar duk yadda aka akwai burbuɗi-burbuɗin izala ta tare da kai na ce aka ya ce billahi lazi na kubula na ce ba burbuɗi-burbuɗi ba na shige izala gaba ɗaya duk abin da za a yi ya ce shi abin da kake faɗa mana alaga farta malam da gaske ne wa'annan mutane sun fi girmama shehunansu fiye da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amma in sun tashi sai shehu mu ne ba ma san annabi wai su wai ba sa san annabi wai mu ne ba ma kaunar annabi ta yaya za ka ce mu ne ba ma kaunar annabi je karanta ya Yaqutatul Farida ka ga bakar maganar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me suka faɗa suka ce wa yuzhibuhul isnaini ma'a yawmi jumu'atin وما هو من الأملاك عدة سبعتي لكتب أسامي من يراه برقعة وإنه من أهل الجنان برؤيتي بغير حساب والإقاب فهذه سرت بوارثة لكل خليفة ويسكت شيء ويصيبه الإثنين والنبي هنا yana bin shehu tijjani duk ranar litinin radiyallahu anhu wani duk ranar litinin annabi yana bin shi a baya annabi ne odilansa duk inda ya shiga a sharhi a duratul karida suka ce min dulil farajjar ila gurubi samsi tun fitowar rana har rana ta fadi duk inda shehu tijjani ya shiga annabi na bin shi duk ranar litinin da ranar juma'a shi yasa ba sa so a ce annabi ya mutu da an ce annabi ya mutu sai to ka ji yan izala makiyaman zo wai sun ce annabi ya mutu annabi bai mutu ba sai dai kai ne ubanka ya mutu annabi bai mutu ba eh ubana ya mutu amma annabin ma ya mutu ba ni nace ya mutu ba Allah ne ya fada Allah ya ce innaka mayitu innaka mayitu
وإنهم ميتون. يأتي وما محمد. وما محمد إلا رسول قد خلت من قوله الرسل. أفإن؟ أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. Pull stop. Landa annabi ya rasu Allah ya karbi rayuwarsa Sayyida Abubakar ya shiga hadakin Aisha Essa inda nan gawar annabi take ya bude annabi fuskar annabi da haske kamar yana murmushi ya sunbanci manzon Allah ya ce kai mai tsarki ne kana da rai bayan mutuwa kama kai mai tsarki ne ya fito waje sahabban annabi gaba ɗaya sun taru ya miƙe cikin su ya ce ayyuhan nas man kana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qadimat ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت yace ya ku mutane duk wanda Muhammadu yake bautata wato daidai na daga yau da Muhammadu ya mutu wanda kuma Allah yake bautawa ya ci gaba da bautawa Allah Allah raye ne wanda baya mutuwa kenan sayyidina Abubakar ya ce annabi ya mutu ko bai ce ya mutu ba shi ma sayyidina Abubakar dan izala ne makiyin manzo kai ne masoyin manzo look at you just a zero behind a decimal point me yasa ba sa yadda a ce annabi ya mutu don suna ƙarya suna ganin shi sun ce yana raka shehun su kwanan nan wani malami a Kano cikin shehunan su yana nan da rai bai mutu ba wasu sun je wajensa da safe da hantsi haka suna shigo ya kalle su yace inna lillahi wa inna ilaihi rajiun baku da rabo suka ce me ya faru Allah gafarta ta malai yace kun ga abincin nan da na gama ci yanzu sun same shi ya gama cin abinci suka ce eh yace tare da sayyidina rasulullahi muka ci suka ce haka yace na fito da abincin sai ga rasulullahi dama yakan kawo mun ziyara lokaci zan je wajen sa yace a in zauna inda nake shi zai zo da kanshi kun ga shi ba yana gaba da annabi sai annabi ya zo da kun zo da wuri da kun ci abinci tare da ya rasulullahi amma yanzu ba ga sauran nan ku je ku sude ko za ku samu tubarraki sai suka je suna kokuwa da kwano wani kazami ko wanke hannu bai biya ci abinci ya saba to yan an ce annabi ya mutu suka ce ya zo gidansu ba haibuci kwalar su sun faɗin da suka tono shi ba ya ce wai annabi ne yake masa rakiya duran litinin da ranar juma'a wa ma'ahu min al-amlaki idatu sabati wai annabin tare da mala'iku guda biyar suke yaushe hutu jani rakiya me yasa suke raka shi ranar litinin da ranar juma'a wai likatbi asami man yarahu bi ruqatin domin su rinka rubuta sunan wanda ya ga shehu tijani a jikin takardar zinari duk wanda ya ga shehu tijani annabi da wayannan mala'iku za su rubuta sunansa a takardar zinari me yasa za su rubuta sunansa a takardar zinari wai wa innahu min ahli aljinan bi ru'yati duk wanda ya ga tijani ran litinin ko ranar juma'a dan aljanna ne shi yasa za a rubuta sunan a jikin takardar zinari wai ka ganshi kai ka zama dan aljanna ka ganshi kai dan aljanna ne shiga aljanna ko wai bai ga hisabin wani iqabi alahira zai hana Allah ya ma hisabi ya hana Allah ya ma hukuma ya kai ka aljanna saboda ka ganshi ran litinin ka ganshi ko kana sallah ko ba kai ko kana azumi ko ba ko ka taɓa marin babanka in dai ka ganshi ran litinin sai ka je aljanna a sharhi suka ce ba sai ka ganshi da ido ba ko hotonsa ka gani kai dan aljanna ne hoto ka zama dan aljanna shi yasa suke ta mamman da hotunan shehunansu a katanga wai da ka gani da motoci saboda in ka gansu ka zama dan aljanna to ni ma na gani me yasa ka ce ni bahabe ne dan wuta ko kuma ku taba gani ba ba ku ta gani amma manna ba da su barhama duk ba sanan amma manta su ba kaga mutum yana zara ido a jikin poster to me yasa mu aka ce yan wuta ne ku san wani abu a sharha suka ce akwai wani tailor a Duratul Karida in ƙarya nake a kamo ni in nuna in ba ka da Duratul Karida ni ina da ita in baka da Duratul Karida ina da ita mu ba ma kwan mu sai da zakara kai ma in ka san littafin da muka rubuta muka faɗo ta magana ka dauko shi ka karanta wa jama'a in baka dauko ka karanta ka fallasa mu ba Allah ya tsine maka albarka ba mu da wani abu banda alkitabu wa sunna sai magana ku sai littafan sufaye na sufaye ne ba wanda aka ce to ku sha ku arna ne ba musulmi ba sai mu daina karantarwa matsalar da aka samu kun ce ku musulmai ne da yawo musulunci kuke yi wai ka ji wata magana wai tailan nasa ba yahude ne yake masa dinki
wayan nan ba yahuda sai ji yan dariqa tijaniya suna fadin wannan karama ta shirar yallahu anhu da aka kawo masa dinkin shehu da ya dinka sai ya ce shi zai kai da kanshi sai aka ce to wannan babban magana ce sai mun ga mai da aka ga masa ya ce ku zo da shi aka zo da wannan ba yahudan a rubuta littafi ba da ba yahuda ya zo da ya mika masa sai ya tsaya yana kallon sa yace Allah gafarta mallan yau wace rana yace yau ranar kaza dan bai kai mashi ba sai ɗaya daga cikin ranakun nan na litinin da juma'a sai yace wa nake kallo yace ni kake kallo yace naje yanda rika ka sun ce duk wanda ya ganka a wannan rana dan aljanna ne to ga ni ba yahude ne ba musulmi ba na ganka ni ma dan aljanna ne rayyallahu nace eh kware kai ma dan aljanna ne aljanna zaka shiga kuma wannan ba yahudan suka ce sai da ya shiga aljanna Allahu akbar dan labarin tambaye ku mutun yace da an ganshi an zama dan aljanna ka ganshi kawai Abu Lahabi ya ga Annabi Muhammad ko bai ganshi ba amma yana ina tabbata ya da Abu Lahabi tabbat ya da Abu Lahab wa tab mujegaba alani alu malu wa ma kasab kai shuta mu tabbata yaslana ranza tabbi ya je wuta ko bai je wuta ba matarsa ta tafi wuta ko ba tafi wa ummu jamil ba mu ayi alarama wa maratuhu hammalatul hadab fi jidha hablum min masad ga Abu Lahab ya ga Annabi Muhammad ya tafi jahannama ka ce kai duk wanda ya ganka ya je aljanna kai da Annabi wafi wani Abu Jahil ya ga Annabi ko bai ganshi ba Utbat ibn Rabi'a ya ga Annabi ko bai ganshi ba yana ina jahannama Shayba ibn Rabi'a ya ga Annabi ko bai ganshi ba yana ina Annabi Musa Fir'aun ya ga Annabi Musa ko bai ganshi ba yana ina Haman ya ga Annabi Musa ko bai ganshi ba yana ina Qarun ya ga Annabi Musa ko bai ganshi ba yana ina wa Qarun wa Fir'aun wa Haman to ya kai da su wa laqad ja'ahum musabil bayyinati fasakbaru fil ardi wa ma kanu sabiki ya Allah ya dasu ya Allah ya dasu fa kullana khazna bi dambi to ya kai fa minhum man arsalna alayhi hasiba to dai ya kai dashi wa minhum man khazatuhu sayha to shi dai ya kai dashi wa minhum man kasabna bihi lar to shi dai fa wa minhum man garaqna zalunta su Allah ya kana Allah liyazlimahum to ya kai walakin kanu anfusahum yazlimu kai ka ce an ganka an zama dan aljanna kenan da kai da Annabi Musa wa fi girma sai mun yi magana a ce manyan masu daraja manyan masu daraja girma kai sa'a masalan liqaumul ladzina kazzabu bi ayatina Allah ya ce wa anfusahum kanu yazlimun sai Allah ya ce mai alaran ma yahdillahu fa huwa almuhtadi Allah sarki sai Allah ya ce wa man yudlil fa ulaika humul khasirun duk wannan wa'azin da zamu yi duk karantarwa da zamu yi alaran ma duk ayat da zaka ja alaran ma duk ayat da zaka karanta man yahdillahu fa huwa almuhtadi baka ya shirye da wanda Allah ya bata wanda Allah ya shirye shine mai me shine mai shirwa inji Allah ومن يضلل wanda Allah ya batar fa ulaika humul khasir wannan sune tababu shi yasa sai ka ja aya ka ja hadisi wanda yace shi babu ruwan shi da annabi babu ruwan shi da Allah wa zai rike ce ya rike barhama ya ishi shi kai ta jan aya sai ka zo zaka wuce a ce ga dan izala to a harraka sai a kama ko ga ida khalifan da jani shehuna ibrahim in yasi walau annahu falu ma yu'azuna bihi walau annahu falu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tasbita ya Allah zai mutanen lambata ya gida latanahum min ladunna ajran azima ya Allah zai kara musu da shi hadanahum siratan mustaqima kitabuhum wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun idan addu'a wannan gari na lambata Allah ka sauka masa da albarka wannan gari Allah ka kara tabbatar da sunna matasa wannan gari Allah ka kara musu albarka
Allah ka taimaki sunna da ahlus sunna. Amin. Allah ka wulakanta bid'a da ƴan bid'a. Amin. Allah ka taimaki musulunci da musulmai. Amin. Allah ka karya kafirci da kafirai. Amin. Kasar mu ta Najeriya Allah ka zauna da ta lafiya. Amin. Ya Allah ka tsare jinin musulmai da ake zubarwa a Najeriya. Amin. Ya Allah ka tsare jinin musulmai da ake zubarwa a Najeriya. Amin. Ya Allah Najeriya ka bata shugabanni masu imani masu adalci. Amin. Ya Allah masu niyyar raba Najeriya, Allah ka raba su da Najeriya, ka zauna da Najeriya lafiya. Amin. Masu son tada hankalin Najeriya, Allah ka tada hankalin su, ka zauna da Najeriya lafiya. Amin. Masu yi wa Najeriya kafar angulu, Allah ka maida kafar angulun akan su. Amin. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Amin. Ya Allah yadda muka ga alamu kana ansa addu'o'i mu, Allah ka ci gaba da ansawa. Amin. Ya Allah mun roƙa kana ansawa, Allah ka ƙara ansawa. Amin. Ya Allah masu kulla sharri, Allah ka yi maganin su. Amin. Sai sun kullo, sun kullo, sun kulla, sun kulla. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلهافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ni ma arama mubarak. Yazo shine zai yi karatu yanzu. Arama mubarak bismillah. Arama mubarak. Daga Abaji. Arama mubarak daga Abaji bismillah. Mubarak. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أيحسبون أنما نمدهم به من مال وبنين نسارع لهم في الخيرات بل لا يشعرون إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا أولئك يسارعون في الخيرات وهم لا سابقون ولا نكلف نفسا إلا وسعها ولدينا كتاب ينطق بالحق وهم لا يظلمون بل قلوبهم في غمرة من هذا ولهم أعمال من دون ذلك هم لا عاملون حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون أفلم يدبروا القول أم جاءهم
أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على من تلك القرآن من لدن حكيم عليم نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم عما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، فيا حراس العقيدة، حييكم بتحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya boda godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin halittu abun bauta na gaskiya wanda ya turo mana jakadan sa annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da addini na gaskiya dan ya rinjayar da shi akan kowane addini ko da mushrikai da kafirai ba sa so. Muna saki nana ta godiyar mu ga Allah mabuwayi bisa ga ni'imomin sa da ya mana ni'imomin da suke karuwa kowane lokaci. Wasu cikin ni'imomin mun san su, wasu ma bamu san su ba, sai dai shi Allah ya san yayi mana su. Manya-manyan ni'imomi na gaba da ba sa mantuwa su ne ni'ima ta halitta da addini, wato halitta mu da Allah mabuwaye a cikin halittunsa a matsayin mutane. Allah mun gode maka da kai mu mutane a cikin halittarka. Babban ni'ima da take wa kowace ni'ima jagora ita ce ni'imar musulunci, wato Islam da Allah ya azurta mu da shi. Allah mun gode maka da kai mu musulmi. Ya Allah muna roƙonka ka ci gaba da raya mu muna musulmai. Amin. Ya Allah in zaka kashe mu ka kashe mu muna musulmai. Amin. Ya Allah in zaka tada mu ka tada mu a matsayin cikakkun musulmi ahli sunna. Amin. Yan uwa musulmi na garin Lambata, karamar hukumar Lafai a jahar Niger tarayyar Najeriya, da yan uwa musulmi da muka taho daga garuruwa daban-daban, musamman mu da muka taho daga wurare masu nisa, kalkashin jagorancin sakataren kungiyar na jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna ta kasa, Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Ina sake gaishe mu gaisuwa ta musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Da abin da ya tattara mu nan wani gagarumin alkhairi ne da wasu yan uwa suka samu, wato karuwa ta aure. Wannan aure muna addu'a Allah madaukakin sarki ka sanya albarka a cikin shi. Allah ka bada zuriya tayyiba, Allah ka basu zama lafiya. Sauran aurareki na al'ummar musulmi Allah ka sanya masa albarka. Amin. Sauran waɗanda basu samu ba Allah madaukakin sarki ka basu. Amin. Ya Allah duk inda wani gauro da gwaran gwami da gauriki da tazuru da tsula duk inda suke Allah ka basu aure. Amin. Mazansu da mata, yan uwa musulmi, Imam Tauhidi ya gabatar da wa'azi kwarai da gaske, kuma ni iyaka fahimtar da ne yayi magana ne akan zamantakewa ta aure. Duk da cewar ban gane abin da yake faɗi, amma duk abin da yake faɗi ina ji. Ina fata an fahimta. Irin jin alaran matukur jakada. Allah ya saka mashi da alkhairi. To tunda Imam Tauhidi ya gabatar da nasiha kan abin da ya tattara mu na aure, mu bari mu dauki wani bangare kuma mu yi magana akan shi. Abin da nake so in yi magana akan shi shine mu ɗaya daga cikin
abinda mu muke akai wannan kungiya ta mu ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, abinda muke rayuwa akan shi kuma muke kira zuwa gare shi, abinda muke kira wannan kungiya shine kadaita Allah mai girma da daukaka da bauta bisa jakadancin manzon da ya turo annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine me shine abinda muke kai shine abinda muke kira zuwa gare shi. Tayu wani in ba irin nan gari lamba ta kazo ba sai ka tadda duk irin wannan alkhairin da wannan kungiya mai albarka take yi, sai ka tadda mutum yana nan ana ta wadi mashi abubuwa wadanda ba su da kai ba gindi, wani sai a zo a gaya mashi a ce mashi kawai idan yan izala sun zo gari kada ma ka saurare su saboda abinda za su wadi maka abu ne wanda zai halakar da kai, zai ta da kai akan abinda aka saba, abinda yake na tintintin wanda aka dade da shi aka saba. Idan aka yi rashin sa'a an samu wani wanda wato basirar shi karama ce, sai ka tadda kawai ya yadda da wannan abun ya gudu. Maganganu iri daban-daban, wasu wurare sai a ce yan izala wani irin addini ne suke yi sabo daban, wani wuri a ce yan izala irin sallar su daban, wani wuri a ce yan izala ma wai in suna sallah wai suna harba kawa ne baya. Wasu wuraren in aka zo sai a ce a'a kai daga zaran ka shiga izala shikenan fa, wai da babanka da mahaifiyarka ba bakin komi suke ba, ƙarya ne. Wani guri sai a ce a'a idan kana da arziki idan ka shiga izala to shikenan arzikin ya ƙare, wai me ya sanya dai ake ta yin waɗannan maganganu. Duk wanda ya faɗi maka waɗannan maganganun dangane da izala ƙarya yake. Yau dai ga izala Allah ya kawo ta garin lambata, ga me ga izala, izala ita da kankin kanta. In kana so kuma ta bakin malam Bahaushe, idan ka shawa ka shawa haka kai ma zaka ji. Allah shi gafarta mana, amin. Shin wai alaramma menene makasudun mu nabi wuri wuri gari gari matattara al'umma wurare daban-daban muke yin wannan aiki na me na isar da sakon Allah, mu ce a gyara a kasuwanci ayi musulunci, auratayya ayi musulunci, makwabtaka ayi musulunci, duk irin abin da za a yi ayi musulunci kuma ayi bisa karantawa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wai me yasa muke yin wannan? Abu na farko da zamu bude da shi alaramma hadisi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato misalin bayin Allah masu tsayawa akan dokokin Allah, inda Allah ya sa iyaka sai su tsaya nan ba su tsallakawa, Allah ka sanya mu cikin su, amin. Da waɗanda suke zuwa su keta dokokin Allah din, Allah ya ce ka a shagiya, kuma ya ce shi musulmi ne ya wuce ya je ya shagiya. Allah ya ce ka a yi zina ya wuce. Allah ya ce ka zalunci makwabci ya wuce. Allah ya ce ka a yi bid'a ya wuce. Allah ya ce ka a yi shirka ya wuce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan masu keta iyakokin Allah da su da masu tsayawa akan iyakokin Allah, manzon Allah ya ce kamar wasu mutane ne da suka yi tarayya a cikin wani kwale-kwale, kamar mutane ne suka yi tarayya a cikin wani jirgin ruwa. Manzon Allah ya ce jirgin ruwan yana da gida biyu, to su yan gidan ƙasa ka san su daban, yan gidan sama inda suke daban. Su wato yan gidan ƙasa din nan kawai sai suka tattauna a tsakaninsu, sai suka ce kai mu ho yanzu magana ruwa in muna da bukata kayan a yita cikin tekun nan, suka ce ba sai mun fita mun je mun debo ba, tunda an raba su yan gidan sama suna sama mu yan nan ƙasa su yan ƙasa, suka ce za su dan huda su yi kawa ruwa ya shigo, duk in suna da bukata ya dai su diba ba sai sun yita ba.
manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace idan kana cikin jirgin ruwa da Allah in tambaye ka mutumin garin lambata da Allah in tambaye ka idan kana cikin jirgin ruwa zaka bari na kasa su huda shi na'am akai wa gidan sama kake ai raba zaka bari ya huda manzon Allah yace idan ɗan gidan sama suka kyale su suka ce naku ne ku huda mu dai inde ba ku taba namu ba matsala manzon Allah yace za su nutse gaba ɗaya su halaka idan ɗan gidan sama nan suka zo suka hana su ne huda wannan jirgin ruwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace za su tsira su ɗan gidan kasan kuma ɗan gidan sama ma za su tsira gaba ɗaya wannan shi ya sanya sunna Allah ce a ban kasa a samu masu umarni da kyakkyawa da hana mummunan aiki irin yadda wannan kungiyar take su fadi kaza ne daidai kaza ba daidai bane ba dan komai ba dan al'umma ta tsira daga cikin musiba da take ciki dan kada musiba ta zo ta same ta Allah ka gafarta mana ko ka yadda da wannan aikin ko baka yadda ba Allah mai girma da daukaka ya ce wannan aikin daidai ne Allahumma karanta mana aya Allah madaukakin sarki yake cewa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah minash shaitanir rajim na'am bismillahir rahmanir rahim wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin wani wuri yace qul hadhihi sabili qul hadhihi sabili ya ad'u ila Allah kama yaya ala basirati nana wa manittabani wa subhanallah subhanallah shirkawa wa ma ana minal mushriki wani wuri yace wal takum minkum umma وَلْتَكُنْ مِنْكُمْ أُمَّةٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ وَنُرِيَكَ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ كُنْتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ نُكِرَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ كُمَا وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَلَوْ آمَنَ أَهْلُ الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَّهُمْ مِنْهُمُ الْمُؤْمِنُونَ وَأَكْثَرُهُمُ الْفَاسِقُونَ ƴan uwa masu albarka waɗannan ayoyi da muka karanta da ma wasu da bamu karanta ba in akwai abin da suke karantar da mu dunkula suna karantar da mu cewa Allah mai girma da daukaka ne yace ayi wa'azi Allah ya yarda ayi wa'azi aya ɗaya daga cikin ayoyin Allah mai girma da daukaka yake cewa waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wane ne yafi shi iya zance wane ne wannan mimman da'a ila Allah wannan wanda yake kira zuwa ga Allah mimman da'a ila Allah wannan wanda yake kira zuwa ga kadaita Allah mai girma da daukaka da bauta baya kira zuwa ga kanshi baya kira zuwa ga waliyin shi baya kira zuwa ga shehin shi baya kira zuwa ga bai kira zuwa ga bai zuwa ga Allah kawai yake kira wa amila saliha sannan ya aikata aikin kwarai wa qala innani minal muslimin sannan yace ni ina cikin masu bin waɗannan dokoki na Allah Allah mai girma da daukaka yace ba wanda yafi shi iya zance to waɗannan ayoyi da wasu da bamu karanta ba shine dalilin mu na zuwa wurare wurare mu je mu tunasar da ƴan uwan mu kuma mu ma mu kira a tunasar da mu Allah ka gafarta mana alaramma to babban matsala duk wanda kaji yana cewa bai yadda da mai ainihin wannan kungiya ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatu sunna take yi ba to ɗayan mutane ne kamar haka mutum na farko wanda bai sani ba bai san alkhairin ba bai san kungiyar ba bai san ta ba bai san alkhairin da ake ba mutum na biyu sai wanda yake son abinda kungiyar take hanawa kaman me kaman sanyawa Allah mai girma da daukaka kishiya kaman me kaman ainihin wato yin bid'a Allah madaukakin sarki ka gafarta mana alaramma za mu dauki wannan magana ta karshen nan da nayi
mu yi magana akan ta sai ruwa ya koma kwari sai mu ba masu gurin guri Allah ka gafarta mana wace magana nike cewa zamu yi ta karshe din nan wato abin da ya shahi bid'a din nan yan uwa bid'a sharri ce bid'a musiba ce bid'a halaka ce bid'a tana rusa aikin bawa daga zaran sadda bawa ya rika yin bid'a a cikin aikin shi to shikenan yayi asara wannan aikin ba zai samu ladar da Allah madaukakin sarki yake badawa ba tambaya kawai anan menene abinda ake cewa bid'a bid'a menene bid'a malamai suka ce abinda ake cewa bid'a a lugha suka ce shine ikhtira'i shay'in jadid kirkirar wani abu sabo wanda wannan abun laysa lahu misalin sabiqin bai da wani abu wanda ya ainihin wato gabace shi ka kawo wani sabon abu wanda wannan abun kafin ka kawo ba a samu wani misalin shi ba wanda aka taba gani irin wannan naka shi ya sanya Allah mai girma da daukaka da yake bada labarin cewar me wato shine ya kirkiri halittar samai da kasai sai ya kira farasu din da me da wannan kalma ta bid'a ina fata an fahimta sai yake cewa badi'us samawati wal ard badi'us samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim Allah mai girma da daukaka yake cewa badi'us samawati wal ard shi Allah shine ya kagi halittar samai da kasai ba tare da ganin wani tsari irin wannan ba wanda aka yi kafin Allah yayi wannan sama din ba wata sama bace aka taba yi wanda Allah ya gani ina fata an gane sannan yayi me sannan ya kwaikwayi irin ta yayi wannan samai a shi Allah shine ya kagi halittai shi ya fari halittai ba wai samai ba haka da kasai kafin wannan kasai babu me babu wata kasa da aka taba yi halittar kasa wadda ta riga wannan wadda Allah ya gani sannan yayi wannan ina fata an fahimta kalmar ta hito da ma'anar me kirkira ina fata an fahimta yaya zaka kara gane wannan alqur'ani ya sake zuwa da wannan ma'anai alarama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah yake bashi umarni dangane da wannan aiki na manzanci in kun gaye maku nauyi in kuna ganin dan me zan zo in ce maku manzon Allah Allah ya bashi umarni yace ga ya masu ba kai bane farao yace kul ma kuntu bid'an min ar-rusul kul ma kuntu bid'an min ar-rusul wa ma adri ma yafalu bi wa la bikum nattabi'u illa ma yuha ilayya wa ma ana illa nadhirun mubin Allah mai girma da daukaka yace kul ga ya masu sallallahu ta'ala alayka wa sallam ka gaya masu matsayinka ka ce ma kuntu bid'an min ar-rusul ka ce ba ni bane farao a cikin jakadu manzanni da Allah mai girma da daukaka ya turo wa ma adari kuma sannan ni ban sani ba ma yuf'alu bi wala bikum ya Allah zai yi da ku balle ni in attabi'u illa ma yuha ilai ba abinda nike bibiya sai sakon da Allah mai girma da daukaka ya yi min wa ma ana illa nadhirun mubin ni ba kowa bane face mai gargadi gargadin kuma a bayyane kaga sai yace ma kuntu bid'a ba ni bane farao ma'ana bid'a a lugha shine me kirkirar wani sabon abu to me abinda ake cewa bid'a a addini bid'a a addini me ake cewa bid'a kai mutanen lambata kun san Shehu Usman dan Fodiyo ko ba ku san shi ba kun yi shiru wanda ya san Shehu Usman dan Fodiyo ba ina nihin ya ganshi ba kamar yadda naga araran ma Nasiru Gwandu wanda ke da labarin shi ya san waye ya san alkhairin shi ya san aikin da yayi addini ya daga hannu ya ce Allahu Akbar to Shehu Usman bin Fodiyo yace abinda ake cewa bid'a a shari'a a addini yace ihdafu amrin fi din farar da wani abu fi dini a cikin addini
yushbihu an yakuna minhu wa aha yushbihu an yakuna minhu abin yayi kama an yakuna dinan yayi kama da addini wa laysa minhu amma me baya cikin addini wannan abun wannan abun shi ake cewa me shi ake cewa bid'a inji Shehu Usman bin Fodi Allah ya ji kanshi shi ya sanya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam as-sadiqul masduq sai yake cewa man ahadafa fi amrina hadha ma laysa minhu sai yace fa huwa rad duk wanda ya farar da wani abu a cikin wannan al'amarin namu abinda babu sai manzon Allah yace an maida mashi a cikin me a cikin wannan al'amarin duk abin da yake addini ne Allah mai girma da daukaka ya gaya mana cewa a wurin wa ake ansa daga wajajen annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ba kai ka kirkira ba Allah mai girma da daukaka ya bashi umarnin ya isar da sakon da ya turo da shi zuwa ga wannan al'umma yake cewa ya ayyuhar rasul balligh ya ayyuhar rasul balligh ma ilaika min rabbik wa illam tafal fa illam tafal fama ballaghta risalati in yana jin tsoron mutane wallahu ya'simuka minan nas inna allaha la yahdi alqawmal kafirin Allah mai girma da daukaka yace ya ayyuhar rasul ya kai wannan farin jakada annabi Muhammad sallallahu ta'ala alayka wa sallam balligh ka isar me ma unzila ilayka min rabbik ka isar da abinda Allah mai girma da daukaka yayi me ya saukan maka duk abinda aka baka sako zuwa ga wannan al'umma din ka sanar da su ka sanar da su abinda Allah ya sanar da kai cikin sallah ka sanar da su abinda Allah ya sanar da kai wajen zakka ka sanar da su abinda Allah ya sanar da kai wajajen sodaki ka sanar da su abinda Allah mai girma da daukaka ya sanar da kai na makwabtaka wajen saye da sayarwa dukkan abubuwa da Allah ya umarce ka ka isar fa illam taf'al in baka yi haka ba fama ballaghta risala baka isar da wannan jakadancin ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wannan Allah mai girma da daukaka yace na isan maka dangane da makidan masu makida Allah yace na isan maka dangane da al'amarin mutane wallahu ya'simuka minan nas Allah mai girma da daukaka yace na isan maka dangane da mutane kenan annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya isar da duk abinda Allah mai girma da daukaka ya umarce shi to ƴan uwa masu albarka abinda ake cewa bid'a shine me abinda aka farar da shi a cikin addini wasu suna zuwa sai su ce wai su yan yizala komi dai sai su ce sai yanda annabi yayi komi sai su ce sai yanda annabi yayi to wai ita bid'a nan da suke ta magana ai su ma suna yin bid'a eh wai wajen shekara biyu kenan ko uku ko kuma kusan shekara hudu a jahar su Malam Nasiru Gwandu an yi wani maulidi aka je aka yi wa su Malam Kabiru Gombe Raddi dan sun yi me dan sun yi magana kan abin da ya shafi bid'a wai daga cikin hujjojin da ake kawowa cikin masu kawo hujjai sai suka ce to wai in ba za a yi bid'a ba in ƴan yizala sun ce bid'a ba ta da kyau to ai su ma suna yi wai na daga cikin bid'a da muke yi wai sanya kafet a masallaci wai sanya kafir a masallaci bid'a ne ai da annabi yace abin da ya sha da annabi yace kullu bid'atun dalala to ai kullun iri iri ce akwai kullun kulliya akwai kullun juz'iyya zai yi me wai da wannan ciwaciwa zai halakar da mutane iri irin waɗannan bayanai aka yi su aka ce suna hawan mota suna shan magi suna shan coca-cola suna shan five alive suna shan kaza suna cin kaza suna sa kaza irin waɗannan abubuwa da suka kakkawo sai aka kama sai aka yi me sai aka riƙa yin assigning ɗin matasa
sai a shirya su in an zo lokacin da ake shan shagali irin lokacin da ake shahararrar bid'a nan wanda ake tatsan mutane wanda ake yin kama da wasu mutane masu wani addini bid'a me bid'a maulidi sai a shirya matasa gari gari aka rika bi ana bi ana annabi ya sa wando bai sa ba sai bid'a annabi ya sa riga bai sa ba sai bid'a annabi ya hau mota bai hau ba sai bid'a annabi ya hau keke bai hau ba sai bid'a annabi ya sa takalmi bai sa ba sai bid'a wannan shi ake yi layi layi ake bi da Allah in tambaye ku wannan aya ce aka karanta ko hadisi babu da Allah wannan qala Allah ce ko ko qalan rasul ce da Allah wannan ijma'in malamai ne da Allah wannan qiyasi ne to menene wannan magana ce wadda wasu suka yi wannan ya gwada inda haka ce wannan abubuwan su ne ake cewa bid'a to wannan ya gwada baka ma san menene ake cewa bid'a ba addini idan dai zaka ce mana wato ainihin hawan mota ko hawan mashin ko wani abu kamar kama da haka bid'a ne ko ko aka alakanta shi da irin karantawa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yayi da abubuwa da ya iyakance yace fi amrina hadha in haka shigo da wannan to kai ma kana da bukata a tambaye ka kana da bukata a tambaye ka da kace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai hau mota ba kuma gashi ana hawa idan ka ce bid'a ne ai akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wajen me wajajen hawan mota din da Allah alarama mota kada kawo daga gwandika taho zuwa nan Allah ya sauke inda a ce ta yi faci da Allah menene hukuncin ka kabli zakai ko ba adi babu me hukuncin da Allah kabli zai yi ko ba adi zai a ta fa yi faci to Allah ya sauke wanda ya tashi ya sharo tashi mota wa bisa kaddarawa Allah ya samu wani rami ya buga da ya bugi ramin tayar da ta fashe sai ta yi kwandan wancan an ce aje a yi faci to shi kuma wannan me zai kabli zai yi ko ba adi zai kafara ce zai da Allah wanda ya samu kuskure ko bacci ya dauke shi yaje ya samu wani itace ya buga da motar shi gaban motar ya lalace yayi laifi ko bai yi laifi ba yayi banna ko bai yi ba to menene hukuncin shi kai muna ta buga misali da mota na dade ina buga wannan misalan talaka talaka mai hawan keke shi ma an ce hawan keke bid'a ne da Allah idan ka hawo kekenka kana shan kwana sai ka catta zube meye zakai kabli zakai ko ba adi zakai ashe ita irin wannan bid'a kai ma in banda ka zama abinda ka zama ana da bukatar kai ma ka samu kanka cikin irin waɗannan abubuwa ana da bukatar kai kirkira wannan Allah mai girma da daukaka ya bada kohwa a bude ina fata an fahimta abubuwa na ci gaban zamani da sauransu waɗannan kohwa bude take cikin abinda ake cewa addini ibada wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi sakamakon da ake badawa in an aikata wannan shi ake cewa me shi ake cewa bid'a Allah ka gafarta mana sai me sai abin da ya shafi kishiyarta ba yadda za a yi ka zama baka bid'a sai ka rike koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin abubuwanka shi ya sanya mu yan izala kaga cewar mun yi me mun kasa mai rike duk abin da zaka kawo duk abin da zaka kawo ka ce addini ne kawai sai mu tambaye ka akwai aya
idan kace ba aya sai mu ce hadisin manzon Allah ne, idan kace a'a mu ce ijma'in malamai ne, ce a'a. Idan kace akwai aya, in ka jawo aya idan ka fasara, to sai mu ce to wannan fasarar taka wane ne ya fassara wannan aya irin yadda ka fassara ta? Ka san nan kasan nan ake wa alqur'ani abinda aka ga dama, nan ake wa alqur'ani irin abinda aka ga dama. A zagi wanda ake so da alqur'ani, ai wanda ake so zambo da alqur'ani, kai anan kasan ne yan uwa. Wani fa yaje yana wa'azi a bakin kasuwa, akai wa'azi ba kawo sadaka ba. To bakin kasuwar da yake wa'azin wajen yan karas ne, yace alaramma, wato ka san alqur'ani bai ba komi ba, wai alhamma, wai mai Allah yace dangane da masu dun mai sana'a karas, mai Allah yace dangane da shi. Yace Allah madaukakin sarki yace qutilal kharrasun, yace mai kace alhamma, ka karanta wai qutilal kharrasun yan karas ne fa a kasuwa. To kai da kake wa'azinka yan karas sun ki ba da sadaka, wai aji ya kace wai qutilal kharrasun, yace Allahu akbar, alqur'ani manya, yace kaji duk wani mai sana'a karas Allah ya tsine mashi figit. Aya ce karanta ko ba aya karanta ba? Da Allah a ayan mamu in ka kawo ka fassara, sai mun duba cikin magabata wane ne ya fassara ta irin yadda ka fassara. A dauko tafsirai adiba, a dauko Ibn Kathir, nan kasa-kasa dauko tafsirin na imamu Suyuti, a dauko tafsirin Qurtubi, a dauko tafsirai aduba, a ga yadda ka fassara haka ne, sai fassara ka ta dace da fassarar magabata. Hadisin manzon Allah in ka karanta ka fassara, sai mun gano fassarar da kai mashi irin fassarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, irin yadda sahabbai suka ainihin wato yi aiki da hadisin kai haka kai cikin magabata, waye ya fassara shi irin yadda ka fassara? Allah madaukakin sarki ka gafarta mana. To ba za ka zama ka tsere wa sharrin bid'a ba, sai ka yi me? Sai ka yi ruko da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba za ka zama shiryayye ba a wurin Allah, kullun kan bata kake matuƙa abin da kake ba kai koyi da Annabi Muhammad bane. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Alaramma shi ya sanya Allah mai girma da daukaka wurare da dama a cikin littafin sa mabuwayi yake kiran masu imani cewar me su dai bi Annabi Muhammad, su bi Annabi Muhammad, su yi koyi da Annabi Muhammad cikin duk abin da za su. Alaramma aya ta farko da zamu karanta, Allah madaukakin sarki dangane da Annabi Muhammad sai yake cewa shine abun koyi a cikin sallah, a cikin rayuwa gaba daya, yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katira. Allah mai girma da daukaka yace laqad kana lakum fi rasulillahi, hakika tabbas ya kasance a gare ku cikin rayuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, kyakkyawan abun koyi a rayuwa yana nan cikin rayuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarjullah, amma sai wanda ke fatar ainihin samun sakamako a wurin Allah, wal yawmil akhir, yake sa fatar samun wannan sakamako da Allah mai girma da daukaka zai bada a rana ta karshe. Wa zikrallaha kathira, yake tuna Allah mai girma da daukaka da yawa. Kenan shi ya sanya wanda yake da rabo a gurin Allah shiryayye, shine zaka ga duk abin da zai yi a rayuwar shi yana koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikin cin abinci, a cikin tafiya, a cikin magana, a cikin bayarwa, a cikin ansa,
a cikin aure, a cikin aurewa, a cikin makwabtaka, a cikin kasuwanci, duk abin da zai yi yana koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alaramma wani guri sai Allah ya kira masu imani yace su yi koyi da Annabi Muhammad. Ya ayyuhal ladina amanu adi'ul laha wa adi'ul rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tu fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu tawila. Allah mai girma da daukaka yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, ati'u Allah, ku kadaita Allah mai girma da daukaka da bauta. Kai mutanen lambata, Allah na shaida, kuma kuna shaida, mala'iku na shaida, mun fadi muku ku kadaita Allah mai girma da daukaka da bauta. Ati'u Allah, ku bauta wa Allah shi kadai bauta. Duk abin da yake haƙin Allah ne, kar ku ba kowa, sai Allah za ku ba, mun gaya muku. Allah na shaida, kuma shaida ne mala'iku na shaida. Ya ayyuhal ladina amanu, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu an yake cewa idan kaji fadin Allah mai girma da daukaka a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladina amanu, yace da wannan kiran yazo kunnanka yace saurara. Idan tafiya kake tsaya, in tsaye kake zauna, ma'ana duk halin da kake ka rakkaza hankalinka ka saurara. Yace dayan alkhairi ne guda biyu zai faru. Abu na farko, ko dai alkhairi ne Allah zai baka umarni ka aikata, ko kuma sharri ne Allah zai hana ka. Allah ka gafarta mana. Allah mai girma da daukaka yace ati'u Allah, ku kadaita Allah mai girma da daukaka da bauta, war rasul, ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Allah na shaida mutanen lambata, abinda muka ce ku zo ku bi Annabi Muhammad, ku kyala kowa. Wannan kowa din kuma kowaye. Kasan nan ana ta zuwa ana yi wa mutane ƙarya. Ƙarya da ƙarya ake rudan mutane. Kai ana ce maka ka zo ka bi Annabi Muhammad. Kai kana cewa wai a'a ga wani jikan shi. Saboda kai ne shugaban marasa adalci. Mu cewa muka a zo a bi Annabi Muhammad wanda kake fadi ka ce jikan ne, koko a'a jikan jika ne, koko a'a jikan Annabi ne. To mu muka ce abu abu asalin da Allah da mu da kai waye adalci. Shi abin da yasa shi dan gidan wane ne, wane kuma dan gidan wane, wane kuma dan gidan wane, kuma wannan wanda ake fadin kai mutanen lambata, wai har yanzu kuna nan wai hekatar da mutum dan kasan nan ne, ka san garin su, ko ka san jahar su, ko ka san kauyen su, ko kuma wani bakon haure ne kawai sai ya zo ka ganshi ai ta suffanta maka a gabanka, kuma a ce dan uwa Annabi ne, kuma in ta dawo ka je aikin hajji, kai da idan ka ko baka je aikin hajji ba, kila akwai satellite a gidanka, ka ga me ake cewa Balarabe, kai Annabi Muhammad dan Najeriya ne, dan Ghana ne, Niger, Togo, Morocco, Chad, Gabon, Tanzania, America, Russia, Ingila, kai dan gina ne, kai Annabi Muhammad ina ka haife shi, Annabi Muhammad Bahaushe ne, Bahaushe ne, Ghana Ghana ne, Banife ne, Bahaushe ne, Basakwace ne, kai ba Katsine ne, Baturen Ingila ne, wani irin kabila ne. To wai sai mutum kawai sai ya zo ya ce maka ni abin da yasa ni da ka ganni nan can asalin gidanmu, ni mu sharifai ne, mu da ka ganmu nan da haka Allah ya daukaka, wanda Allah ya daukaka darajace bata bayyana ba, sai inda muka ga dama sannan za mu bayyana. Kai ma Alhaji an ga wani mai dan maiƙo maiƙo kenan, za a cuce shi. Wai sai ka ganshi dan dukun dukuwa baƙiƙirin da shi, wani dan titirna da cikin watan azumi ne za a yi tashe da shi, Allah kadai ya san nawa za a samu.
amma sai mu zo mu ce yayi shi jikan annabi ne kuma kai ka karanta tira islamiya danka da ka kibiyan kudin islamiyar shi ya karanta manzon Allah balarabe ne ba kureshi amma wai kawai kuma ga wani baki yazo ya ce shi kuma wai an hadu tuwa ina a ina yanzu da Allah dai har yanzu mutanen lamba ta ba za ku walka ba ku gane irin wannan ciwaciwa ƙarya ce wani yazo ya ma ƙarya ya ce maka dan gidan annabi ne to kai dan gidan su waye wannan ai renin wayau ne yadda kake haka yake yazo ya ce ni dan uwan annabi ne yake ce to ni ma un banda mallan kabir na nan kada yi min abinda yayi min a wani wuri ni ma da ba sai in gwada muku ba walitakan nan walitakan ma ku da ake zuwa a gaya muku ta ƙarya eh ni da ni din nan wallahi un banda kada mallan kabiru gombe yayi min abinda yayi min a wani guri wallahi da na ba ku mamaki wallahi da sai in nuna muku wallahi karamar da za ku dade kuna mamaki in bi ne da yayin ce ni ma a zo a bi ni karama a bayyane ko akwai mai ja cikin ku naga kun yi shiru wallahi in kuna ja sai in gwada muku ita ko kuna so a gwada muku kuna so wanda ke so ya daga hannu ya ce Allahu Akbar to ku rubuta wallahi ni nan da kuke gani baiwa ce Allah ya yi min wallahi ni in dai ban zo guri ba wallahi ba za ka ganni ba kun ji daya ku saurara kun ji daya ka rubuta kuma wallahi da na zo guri kawai ka ganni haka Allah yayi ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa girman daraja ati'ullah ku bi Allah war rasul ku bi manzon Allah ko ma waye ne yazo abu manzon Allah da shi alaramma mun ji aya daya wanda Allah mai girma da daukaka yake cewa me abu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin annabi Muhammad shine shiriya Allah mai girma da daukaka ya ce duk wanda ba annabi Muhammad yake bi ba wannan batacce ne in ana bin ka bashin batacce 15 idan kana da wanda bai bin annabi Muhammad guda daya in ka bada wannan bashin ka biya Allah mai girma da daukaka ya ce wa in tuti'uhu wa in tudi'uhu tahtadu wama ala rasul illa la balaghul mubin Allah mai girma da daukaka ya ce in kun bi shi kun zama shiryayyu duk abinda Allah yayi Allah yayi guda biyu ne alqur'ani littahi ne wanda yake cike da tsari da fasaha duk abinda Allah yayi Allah mai girma da daukaka yayi shi guda biyu ne saboda fasaha ta alqur'ani baka da bukata in dai kana nan lafiya lau kana ganewa wa in tuti'uhu tahtadu in kun bi shi kun shiryu ba kuma ya handa an ce in ba ku bi shi ba ba ku shiryu ba a'a baka da bukata wannan saboda me saboda dama ka san da wancan daya duk abinda Allah ya bi ne wanda ya bi manzon Allah ya shiryu wanda bai bi shi ba fa wanda bai bi shi ba batacce ne duk abinda Allah ya bi yayi idan ka ce haske sai ka ce me sai ka ce duhu idan ka ce zaki sai ka ce me kanshi wari ka san akwai Alhaji Atahiru bai iya gano wannan Hausa Allah shi gafarta mana alaramma Allah mai girma da daukaka ya gaya mana cewar duk mutumin da ya bi annabi Muhammad wallahi ba zai yi nadama ba in dai ka mutu kana bin annabi Muhammad Allah mai girma da daukaka ya ce ka sha shagalinka zai tausaya maka zai rufa maka asiri duniya da lahira alaramma Allah mai girma da daukaka yake cewa wa man yuti'illaha war rasul الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين
هاديا وحسن أولئك رفيقا. نعم الله مي جرما دوكاكا يتي ومن يطع الله دو واندي كديت الله مي جرما دوكاكا دبوتا كاي أهل السنة كتي الحمد لله واندي كديت الله دبوتا يزمن با مشركين الله بني ببوتا الله يبوتا ورانا ببوتا الله يبوتا وكبري ببوتا الله يبوتا ودوسي ببوتا الله يبوتا ورواني ببوتا الله يبوتا وكالي ببوتا الله يبوتا واندى يكديت الله دبوتا ومن يطيع الله واندى الله يكديت الله مي جرما دوكاكا دبوتا والرسول يكديت النبي محمد دكوي فأولئك الله مي جرما دوكاكا يتعيرون ودنن مع الذين أنعم الله عليهم سنا تاري دواتن دا الله مي جرما دوكاكا يمسو نئما اللهم اجعلنا منهم سواي الله يوان نئما من النبيين الله مي جرما دوكاكا يتعيرون اندى كاكديت الله دبوتا كاكديت النبي محمد دكوي كذا مع أهل السنة نجدي مع الذين أنعم الله عليهم ونن ينا تاري دواتن دا الله ينئما أغريسو sune suwa minan nabiyin Allah mai girma daukaka yace yana tare da annabawa wa siddiqin yana tare da siddiqai yana tare da siddiqai irin su sayyidina abubakar in alkiyama ta tsaya wa shuhada yana tare da shahidai irin wadanda aka kashe a fagen yaki wadanda suka yi shahada irin su sayyidina hamza yana tare da shahidai sai ya ce wa salihin yana tare da managartan bayi yana tare da managartan bayi Allah mai girma da daukaka ya ce wa hasunu ulaika rafika kai ma dalla wadannan su zama abokan gami kai yan uwa ku ce Allahu akbar da Allah alarama nasur gwandu alkiyama ta tsaya haka kawai tawagar da ka tashi da kai haka sai kaga ga annabi Muhammad annabi Nuhu annabi Zakariya annabi Salihu annabi Yahya annabi Yaqub annabi kaga ga annabawa da kai haka kaga ga irin su sayyidina Abubakar ga irin su sayyidina Usman ga irin su sayyidina Hamza eh wai da Allah alarama da Allah in tambaye ka tsakaninka da Allah da ka tashi da Allah akwai matsala babu Allah in baka ganni bawa kai wallahi ni dai ni in na tashi na ganni cikin irin wannan tawaga ina fata Allah ya tashe mu cikin wannan tawaga gaba daya amma dai wallahi ni wallahi ba matsala dan ban ganka ba wallahi to amma ina ake ta yawo ana cewa ai idan mutun yana izala shikenan ba zai shiga aljanna ba dan yi ta aljannan nan shiwa waye shi fakiri ne miskini ne gajiyayye ne ba amma shi da kanshi bai san matsayin shi ba a wurin Allah wallahi summa tallahi hanya mai bullewa in dai aljanna ta Allah ce ba aljanna ciwa ciwa ba ka san mutanen kasar nan amai da su wasu iri wai sai kaga mutane kamar ba su san abin da suke ba wai kawai sai mutun ya zo gari ayi mashi tuwo misali tuwon maulidi ya ci tuwo ya ci kaji a bashi kudi ayi maulidi wai sai ya samu mutanen da aka tattara wai sai ya ce wai ku na nan wajen wai misali yadda suke ba ku ba ba abin da nake cewa ba kenan wai sai ya ce ku na nan wajen wai duka wai ya gafarta masu ku kuma nan sai badi wallahi in banda irin wadancan ne in banda mutanen da ake tattarawa irin wadannan a kifa suke afa man yamshi mukibban ala wajhihi eh in banda haka ga kadin na gani aljanna wa kace nan sun sha wai ni na ina nan wajen kace sai badi wallahi sai na ga ta inda zaka buka hita wallahi aljanna da ni aka zo wancan din me yayi ni ban yi ba ai wallahi baka tahiya badi yo kai zaka kai badin kin nan zaka gane ƙarya ce kawai
kuma mutane sai su kasa gane irin wannan abubuwa irin wannan banna sai su ce waya kanta za a ta jin su ana tafiya alaramma alqur'ani bayan da ya ga ya mana bin an kadaita Allah da bauta da kadaita annabi Muhammad da jakadanci ita ce hanya tsira sai da alqur'ani yake fadin duk wanda ba annabi Muhammad ya bubo wallahi yana da matsala alaramma fara mana ka kwashe mu ka kai mu alkiyama a farfajiye kiyama amma ba wai ka kashe mu ba a da alqur'ani mu je mu gano yaya halin mutane yake a farfajiye kiyama alaramma Allah mai girma da daukaka ya ce duk wanda ka gani a farfajiye kiyama alkiyama ta tsaya kaga mutun yayi haka to an samu matsala dan bid'a ne da ka ganshi a kiyama yayi haka to dan bid'a ne ko dai dan bid'a ko kuma zugurnukun mushriki ko tsantsar dan bid'a yaki annabi Muhammad sallar shi ba irin ta annabi Muhammad ba azumin shi zakar shi hajjin shi kasuwancin shi auren shi yaki annabi Muhammad Allah ya ce wa yawma ya'dhu adh-dhalimu ala yadayhi wa yawma ya'dhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila yace gaba yace ya waylata laytani lam attakhidh fulanan khalila wai me yasa alarama laqad dhallani 'ani dhikri ba'da ijani in haka ne ko ya zama shaytan wakana shaytanu lil insani khazula wani wuri yace wa man yushaqiqir rasula wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla kuma ya dai wa nusli jahannam wa sa'at masira yan uwa masu albarka waɗannan ayoyi suna gwada mana duk wanda bai bi annabi Muhammad ba a alfarfajiye kiyama dama kawai shi ya sani zaka ganshi kawai da ka ganshi ya san inda ya kai ma an ka ganshi ka san inda ya nuha ina ya nuha yayi asara Allah ka raba mu da asarar rayuwar mu Allah ka raba mu da asara duniya da lahira ya Allah waɗanda suka shirye wannan haduwa Allah ya saka kanka musu da alkhairi wannan aure Allah ka sanya mashi albarka Ya Allah ka san mu ka zaunar da ita lafiya. Ya Allah ka daukaka tauhidi akan shirka. Ya Allah ka daukaka sunna akan bid'a. Allah ka kashe mu muna koyi da annabinka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yan uwa mutanen lambata, aquli qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu min kulli dhanbin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد وأعملوا صالحا إني بما تعملون عليم ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القدر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن امرنا نزقه من عذاب سعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات
imanu ala Daud shukra wa qalilun min ibadiyya shakur falamma qadayna alayhi almaut ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanatil jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil adhabil muhin لقد كان لسبأ في مساكنهم آية جنتان عن يمين وشمال كلوا من رزق ربكم واشكروا له بلدة طيبة ورب غفور فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل يجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنيا فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبر شكور ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك وربك على كل شيء حفيظ قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير صدق الله العظيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه
ولا يخفى عليه في الكون خافيا البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه فآل لما يريد الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من هاد عن مصاحبتهم وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا أما بعد فيا همة الإسلام وحراس العقيدة إخواني في الله وأخواتي في الإسلام أحييكم بتهية الإسلامية الكريمة الفاضلة تهية من عند الله مباركة طيبة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya a kuma cikin wannan gari na Suleja a cikin wannan jiha ta Niger a kuma wannan ƙasa ta mu ta Najeriya kamar yadda na saba fada tumbin giwa wacce ta tara tarkace da yawa akwai ƴan wuta akwai ƴan aljanna akwai ƴan tozalla arafi ba dan komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci munasaba da ta hada mu a wannan wuri dazo cikin taimakon Allah muka daura auren wasu daga cikin ƴaƴayenmu wato har guda hudu daya yaran shugaban kungiyar jama'atu zalatul bidawa iqamatu sunna na Suleja kuma mataimakin shugaban kungiyar jama'atu zalatul bidawa iqamatu sunna a wannan jiha ta Niger wato Alhaji Inda Aliyu Allahu Akbar dattijon nan da ya kare rayuwar sa yana yi wa sunna hidima wannan dattijo yana da girma yana da daraja yana da kima kwarai da gaske a zuciyar mu tun gemun sa yana baki yake wa izala aiki har yau gemun ya rikide ya koma farisal kuma an sha gogormaya amma abun ban sha'awa duk sanda ka same shi zaka same shi kyam wato akan sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yasa kadai ba akwai ƴaƴan yayansa wato guda biyu waɗanda su ma aka daura auren su akwai kuma ƴar wato sakatare na wannan kungiya na Suleja wanda Allah ya karbi rayuwarsa muna addu'a Allah ya lulluɓe kabarin sa da rahama kuma muke wa'azi a wannan munasaba ta wannan walima da kuma addu'a Allah ya sa wayannan aurareki albarka amin bisa wannan ina addu'a wayannan aurareki da aka daura Allah ya kara musu albarka amin kuma
angwayen da amaren Allah ya azurta su da zuriya tayyiba amin a haifi yaya waɗanda za su amfani islam akwai addu'a da na saba yi wa angwaye waɗannan angwaye su ma ina musu wannan addu'a Allah ya sa kowace amarya da na farko da za ta kawo mana duniya ta haifo mana shagiya kuma Musa Hassan Katsina sautin sunna da na biyu sai ya haifo mana limamin turnuku Sheikh Abubakar Giro Argungu da na uku sai ya haifo mana shahidi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da auta ga Alarama Nasiru gangaren daga Gondo sai a gangaro mana da shi daga nan in sun ga dama su kara in sun ga dama su bari haka bamu da matsala kulliya ta biya kudin sabulu na san duk garin da wayannan manyan hafsoshi suka dirka bid'a da shirka da shegantaka dole su tattare nasu ina su san inda dare musu Allah ta'ala ya sa mu dace kamin na iso shugaban kungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna na kasa baki daya Sheikh Abdullahi Balalo karamin tsuntsu da babban gida ya kira ni a waya yace na isar da fatan alkhairin sa ga wannan taro kuma yana addu'a wayannan auren raki Allah ya sa musu albarka sati uku da ya wuce mun yi taro na Afirka a garin Agadez inda wajen kasashe 11 suka taro ahli sunna na Afirka gaba daya ta yamma duk wanda ya je wannan taro ya ga ikon Allah banda Allah ba wanda ya san yan adam da suka halarci wannan taro ahli sunna ne zunzurutun su da na Nigeria da na Niger da Ghana da Togo da Burkina da Cote d'Ivoire da Cameroon Gabon da duk inda ka duba gemu ne da dagaggen wando ana jaddada ashwaki a wannan wuri kai ku ce Allahu Akbar kun san wani abun ban sha'awa ahli sunna na Afirka an taro gaba daya sai suka ce kungiyar izala ita ce jagora ta kungiyoyin ahli sunna dake Afirka gaba dayan su sakon da ahli sunna na Afirka suka shirya za su sanar wa duniya sai aka ce a kira shugaban kungiyar izala na kasa a madadin ahli sunna na Afirka ya fada wa duniya sakon ahli sunna na Afirka Sheikh Abdullahi Balalo shi ya hauka wannan minbari ya isar wa duniya da sakon ahli sunna na Afirka yanzu ahli sunna na Afirka gaba daya sun dunkule sun zama tsintsiya madaurin ki daya da sai ka taba ahli sunna ka kwana lafiya yanzu ba in ka isa ga fili ga mai doki yanzu duk wanda ya ce wa sunna kule a Afirka za mu ce masa chas and chas and chas saboda ahli sunna a Afirka gaba daya sun zama tsintsiya madaurin ki daya za ku sha mamaki da karfin Allah wazi na kasa da za a gabatar da semina ta kasa a Sokoto sati mai zuwa za ku ga gingima gingiman dima diman jibga jibgan shirga shirga maluma daga Afirka ba maluman Najeriya ne kadai za su gabatar da wa'azin ba manyan maluma da suka sha sunna suka koshi ba wa'anda suka kurba ba yan ko sunna ko kafar kata ko suna nan suna barkowa daga kasashen Afirka za su shigo wannan kasa dalibanmu na sunna dake karatu a kasa mai tsarki yanzu haka wasu suna kan hanya domin halarta wannan taro da za a yi sati mai zuwa kuma a wannan rana za ku ga karfin sunna da karfin hadin kan ahli sunna a Afirka saboda haka shugaba yake cewa a sanar da ku ya ku ahli sunna yanzu ba lokacin da za ku rinka rigima da juna bane yanzu ba lokacin da za ku rinka fada da juna bane yanzu lokaci ne na nuna soyayya da kauna da yan uwantaka ta addinin musulunci idan wani da sunan sunna ya hauka minbari ya bata ka ko ya zage ka shugaba ya ce kada karama idan karama ka zama daidai da shi 1+1=2 shugaba ya ce duk wani inda yana danganta kansa da sunna ya hauka minbari ya fada maka bakar magana ko ya ma gugar zana ko shagube